Allah ba Allah tambaya ce ne. Allah ya sa. Jafar ya Allah yanzu ne yafi sauki yanzu a Najeriya. mutuwa. Bawan Allah tambaya ce ne. Ina jin ka. Allah ne yafi sauki yanzu a Najeriya. A Najeriya yanzu dai abin da ya fi sauki ruwa ne kawai. Bawan Allah tambaya ce ne. Allah ne yafi sauki yanzu a Najeriya. Garin kwaki. Da Allah me yafi sauki a duniyar nan yayi. Ruwa. Salamu alaikum bawan Allah. Tambaya ce gare mu. Tambayi ne. Da Allah wai a garin da Allah me yafi sauki. Me yafi sauki? Kuɗi mana. Kuɗi. Salamu alaikum bawan Allah tambaya ce ne. Da Allah me yafi sauki yanzu a duniya. Ina ganin shinkafa ce. Shinkafa? Bare kwa dan yunwa nake ji. Yar awo ko kuma yar gwamnati? Yar gwamnati ta fi komai sauki.